Kai, Ha? ya ka taho. Ɗan Bello ne? Ni ne. Ka gane ni? A'a. Yanzu ni ɗin ne baka gane ba? Ni ne kawunka na Ogomasho. Allah sarki ina wuni. Lafiya ƙalau. Har yanzu ba gane ni ba ko? A'a. To me ya haɗin mu? Ai da na san da na faɗa maka. Ikon Allah. Yanzu dai da gaske baka gane ni ba. Zamani ya zo. Sannu kawo. Ai tun kana ɗan haka na koma Ogomasho. Shi yasa ai kaga dama da. Jama'a wa yaron nan bai gane ni ba. To ai bari in gaya maka lokacin kana ɗan matsili ka zo gidana ka cika cikinka da tsami gaye ka kwana ana sai da kai fitsarin kwance washe gari yaran unguwa suka yi maka waka amalala. Ka bari na je na. Ina za ka je kuma? Kai da har yanzu ba ga mun haɗin ba? Ba ka son zumunci ko? Ina so mana ma idan ka. Yau wato har yanzu dai baka gane ni ba ko? Kai min wannan tambaya ya kai sau 10. Ai tun kana ɗan haka ake kawo ka gidana wata sallah babba da ka zo ka cika cikinka da nama nake gaya maka ai yadin wannan ka ba zai manta ba saboda abin da ya faru nake gaya maka wajen ya kume gidan baki ɗaya ɗauka sai ka ce anan aka yi aikin kayan ciki. Ina za ka ina so zan je na. Gudun me kuma kake? Kai da baka gane na ba jama'a kun ga wannan yaron bai gane kawunsa ba kuma kokari yake gudu baya son zumunci. To ka kai hakuri ban gane ka ba. Amma ko zaka ga menene haɗin mu? To ai da kanin kawun kishin adunku da babana na maradi ai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Oh to ashe ma abin da dan. Da me? Ina nufin dangantaka da dan tsawo. Tsawo ina tsawo kai baka ga muna kama ba? To tunda haka kace. Dan Bello kenan an girma. To yanzu me kake yi? To gaskiya yanzu dai babu komai kawai dai karatu nake kuma da harkar crypto. Yawa kawo in babu wani abu da Allah ko zaka taimaka min da wata 10k ina so zan sai pi. Me kace? Dan Allah kawo ko zaka taimaka min da wata 10k kamar transfer ɗinta. Pi nake so zan saya. Ya sunan ka ma? Ni? Dan Bello. Sannan Dan Bello.